Gwamnatin ƙasar Nijar na ci gaba da bunƙasa harkar noman rani a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Bayan kammalawa da jihar Difa, ministan harkokin noma da kiwo ya dawo jihar Tawa, inda a yankin Tawa ma aka bunƙasa wani babban filin noma inda aka wadata su da kayayyaki na zamani kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon. Wannan mataki da gwamnatin ƙasar Nijar take ci gaba da ɗauka na bunƙasa harkar noma da kuma zuba jari a wasu fannoni daban-daban. Ya kamata a jinjina ma ministan harkar noma da kiwo na cikin faɗin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar na ƙoƙarin da yake a kowane lokaci na wajen ganin an zuba jari domin bunƙasa wannan harkar noma da kiwo. Duba da cewa gwamnatin wannan ƙasa ta lura da cewa babu ta yadda za a yi al'ummar ƙasar Nijar su fita yunwa ba tare da an bunƙasa harkar noma da kiwo ba, an taimaka ma kamfanin Onaha wanda shi ke da ikon jagorantar duk wasu harkar abinci da ke cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Ana zuba maƙudan kuɗaɗe a wannan lokaci domin ganin cewa an bunƙasa waɗannan harkokin. Kamar yadda aka zuba miliyoyin kuɗaɗe a jihar Difa, a wannan karon ma an dawo jihar Tawa, inda aka zuba sama da miliyar 3 na kuɗin sefa domin ganin an bunƙasa wani babban fili, an zuba jari domin ganin manoma sun fara aiwatar da harkar noma wanda zai wadata 'yan ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar da isasshen abinci, wanda zai magance matsalar abinci wanda ake ganin cewa ƙasar Nijar tana fama da shi tsawon shekaru. Wannan mataki da gwamnatin CNSP take ɗauka, mataki ne wanda ta tsaya ta yi nazari sosai da ƙwarewa wajen ganin ta wannan hanyar ce fa za a iya kawo maganin matsaltsalu da 'yan ƙasarmu suke fama da shi na rashin kayayyakin aiki wajen aiwatar da noma irin na zamani. A yanzu duk inda aka je za a zuba waɗannan kuɗaɗe, ana samar da kayayyaki irin na zamani kuma ana gudanar da noma irin na zamani. Ana barin wancan tsohon tsari na shekarun baya wanda ake gudanar da noma ba tare da isassun kayayyaki irin na zamani ba. A wannan karon kuma ana nemo ƙwararru wanda suke koya ma manoma yadda za a gudanar da wannan noma irin na zamani. Wannan babban ci gaba ne a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. An kawo manya-manyan kayayyakin aiki wanda za su gyara wurin da za a aiwatar da wannan noma. Wannan babban ci gaba ne wanda gwamnatin ƙasar Nijar take kawowa ƙarƙashin jagorancin ministan noma da kiwo, wanda ya kamata 'yan Nijar mu shinshina mashi. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, a nan ne dai ministan ya shiga wani manya-manyan kayayyaki na zamani wanda aka kawo wanda za su gyara wajen wannan noma wanda aka shirya a cikin jihar Tawa. Muna jinjina ga wannan minista kuma muna jinjina da gwamnatin CNSP da yadda aka gudanar da wannan taro. Ga dai cikakken bidiyon, mu je mu kalli yadda aka gudanar da wannan taro, sannan a ƙarshe kuma za mu sa muku cikakken bidiyon aikin dakarun sojojin ƙasarmu na jamhuriyar Nijar wanda suka gudanar a wannan sati. Dakarun sojojin namu suna iya ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kare ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar da irin nasarorin da suke samu a cikin duk yaƙi da suke yi da 'yan ta'adda a faɗin ƙasarmu a cikin jihohin namu guda 8 na jamhuriyar Nijar. Mu kalli wannan bidiyo na wannan gagarumin biki da aka gudanar na bunƙasa harkar noma a cikin jihar Tawa. Ga dai bidiyon mu kalla daga farko har ƙarshe. D'une superficie aménagée de 750 hectares, le périmètre irrigué d'Ibou Haman, créé en 1968 et qui pendant des années a fait la fierté du département de Keita, est aujourd'hui en souffrance, malgré les réhabilitations faites antérieurement. Soucieux du devenir de la jeunesse, fer de lance du pays, et pour faire du Niger une nation forte, en mesure de se prendre en charge, les autorités de la refondation, sous l'impulsion du président de la République, chef de l'État, le général d'armée Abdraman Chani, ont, au lendemain de leur prise du pouvoir, pensé à la souveraineté alimentaire à travers un vaste programme dénommé Grande Irrigation, d'où la réhabilitation des ouvrages déjà existants comme celui d'Ibou Haman et la réalisation d'autres. Environ 6 milliards de francs CFA seront injectés par le projet d'appui au développement des cultures irriguées et à l'intensification de la production animale PASIPA. Prenant la parole à tour de rôle, l'administrateur délégué de la commune rurale de Keita, le représentant du chef de canton de Keita, le président de la jeunesse et celui de la plateforme paysanne
La préfète de Keita, capitaine Hapsat Noumou, ont salué cette initiative des autorités au plus haut niveau avant de se dire plus que jamais déterminés à poursuivre l'œuvre de construction nationale et ont promis d'en assurer la pérennité. La région de Tawa dira pour sa part le gouverneur de la région, colonel-major Suleiman Moussa Amadou, regorge d'une énorme potentialité agro-silvopastorale et un capital humain engagé qui ne demande qu'à être appuyé. Dans le cadre du programme de grande irrigation initié dans la dynamique de refondation de notre pays, par son excellence, le général d'armée Abdourahmane Tiani, président de la République, chef de l'État, de nombreuses zones à fort potentiel sont identifiées. Ces zones restent encore inexploitées et leur mise en valeur permettrait d'accroître significativement la production agricole, de diversifier les cultures et d'améliorer durablement les revenus des vaillantes populations rurales. Prononçant son discours de lancement des travaux, le ministre en chef de l'agriculture et de l'élevage s'est acquitté d'un devoir, celui de transmettre aux populations d'Ibo, Haman et alentours les salutations du président de la République avant d'inviter les Nigériennes et Nigériens à une mobilisation sans faille pour relever les défis auxquels le pays est confronté. Nous n'avons plus le luxe d'attendre. Nous n'avons plus le droit d'échouer. Chaque hectare non exploité est une faiblesse. Chaque effort non fourni est un retard. Chaque négligence est une menace contre notre souveraineté. À travers le programme Grande Irrigation et le PASIPA, l'État investit massivement partout sur le territoire. De Tawa à Difa, de Zender à Maradi, de Dosso à Tilaberi à Agadez. Je lance un appel direct aux producteurs. Travailler avec sérieux, ce périmètre doit produire et produire beaucoup. L'échec n'est plus une option. Aux jeunes, l'avenir ne viendra pas d'ailleurs, il est ici. Dans la terre, dans l'effort et dans votre engagement. À tous les citoyens, soyez des sentinelles. Protégez ces investissements, dénoncez les abus et refusez les sabotages. Colonel Mohamed El Hadj Ousmane, avant de donner le coup d'envoi des travaux, suivi avec intérêt les explications des techniciens concernant les travaux à exécuter. En route pour Tawa, la délégation ministérielle s'est arrêtée à Keita pour constater les travaux de réhabilitation de l'aile droite du seuil d'épandage de Tanfa, une initiative communautaire appuyée par la diaspora et les bonnes volontés, et dont les travaux d'exécution sont à 75%. Aussi, le ministre a rendu des visites de courtoisie aux honorables chefs de canton de Keita et Tamaski. Jami'an tsaro na ƙasa na ci gaba da ƙaddamar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar tamu Nijar gabas da yamma gusum da arewa. A huskar Operation Shara rana ta 9 ga watan Abril da ya gabata a yankin Anuzagren yamma ga Cinta an kashe 'yan ta'adda guda biyu. Haka kuma wannan aiki da jami'an tsaro suka kaddamar ya ba da damar kwato kayan da su waɗannan makiya ke amfani da su, wanda suka haɗa da bindigogi guda biyu ƙirar akakaran set da kuma sharjar guda 6 shaƙe da harsassai da kuma moto ɗaya. A wannan yanki wanda jami'an tsaro ke gudanar da ayyukansu inda ake ci gaba da sintiri domin kawo ƙarshen dukkan wani shiri na ƙungiyoyin ta'adda. Runa ta jami'an tsaro ta gano kuma tare da fatattakar waɗansu 'yan ta'adda da suka yi kwanton ɓauna harin da aka kai musu ya kai ga kashe 'yan ta'adda guda 3 da lalata babura guda 2 da kuma kwato waɗansu motuna guda 2. Kayan da aka samu sun haɗa da wata jikka da ake goyawa mai ɗauke da harsasai guda 60 na bindigogi kala daban-daban. Haka zalika an samu wani zare wanda ke kwashe da harsasai shi ma na bindigogi kala daban-daban. Da wani sharjar na bindiga samfarin akakaran set guda 2 da na'urar sadarwa kirar Motorola da waɗansu kayayyaki na daban. A yammacin ƙasa a huskar Operation Niyya ranar Asabar 11 ga watan Abril na wannan shekara ta 2026. Jami'an tsaro sun kaddamar da wani sintiri a yankin Kobage, Tondi Koriya, Bulun Jami ya kai ga kashe 'yan ta'adda guda 4. Haka kuma an kwato motuna guda 2 da kuma moto mai taya 3 guda. A ranar da ta gabata da rana a kusa da Bani Zumbu a yankin Tammu, jami'an tsaro na Jeni Militaire sun gano wata nakiya da aka ajiye a kan hanya. Ita dai wannan nakiya ce kirar hannu.
take yanke jami'an tsaro ba su wata ba inda suka kaddamar da aikin lalata ita wannan nakiyar wanda kuma suka samu nasarar gudanar da ayyukan nasu. A huskar operation almahau da yamma ranar litinin 6 ga watan abril na wannan shekara ta 2026 yayin wani sintiri da jami'an tsaro suka kaddamar a yankin Inorfan, jami'an tsaro sun yi artabu da wani dan ta'adda mai lai ta'addal. A huskar operation damisa a yankin Deli Bongo, jami'an tsaro sun kaddamar da wani sintiri ranar talata 7 ga watan Abril na shekara ta 2026 wanda aka kashe 'yan ta'adda guda biyu da aka riga aka gano. A washe garin, runa ta jami'an tsaro da ke sintiri a yankin Tulumbu zuwa Balifolo ta gano kuma take yanke ta kashe wani ɗan ta'adda da ke kan moto. A wannan ranar kuma, jami'an tsaro sun yi nasarar dakile waɗansu kayayyaki da ake kaiwa 'yan ta'adda. Su dai wannan kayan sun haɗa da kayan gyaran motuna da waɗansu kayayyaki na aikin da 'yan ta'adda ke amfani da su. An dai kama waɗannan kayan ne a kan hanyar da za a kai su a wurin shakatawa nan da ake kira Park Dubulve. Ya ku 'yan ƙasa, gaba ɗaya maganar tsaro ta wannan ƙasar tamu. Komi na ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro. Duk da irin ƙalubalen da ake fuskanta, jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar na ci gaba da samun nasara maras misaltuwa domin daƙile dukkan wani ƙalubale. Jami'an tsaro sun samu nasarori da dama musamman a kan ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, inda aka kashe 'yan ta'adda da masu taimaka ma aikin ta'addanci. Tare da kama waɗansu mutane da ake zargi da hannu a cikin aikin ta'addanci. Haka kuma an kwato makamai da dama da ababen hawa da na'urorin sadarwa wanda wannan 'yan ta'adda ke amfani da su. Bugu da ƙari, bincike na jami'an tsaro da suke ci gaba da yi a kowane lokaci ya ba su damar ci nasara akan abubuwa da dama wanda suka hada da dinamit wanda 'yan ta'adda ke amfani da ita da kuma man sarande da sauran kayayyaki masu haɗarin gaske wanda su wannan 'yan ta'adda ke amfani da su domin aikata aikin ta'addanci. Jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar na ci gaba da ƙara jaddada kira ga al'umma na ƙasa na su ci gaba da kawo goyon bayan su a duk lokacin da su ga wani ƙalubale wanda ba su yarda shi ba. Can wallahi na nan buɗe. Ku kiri jami'an tsaro na sojoji akan lamba 40-40. Ku kiri jami'an tsaro na Gendarmerie National akan lamba 40-00. Ku kiri jami'an tsaro na Guard National akan lamba 280. Ku kiri jami'an tsaro na Police National akan lamba 83-83. Allah ya zamanar da ƙasar mu lafiya, ya ba jami'an tsaron ƙasar mu Nijar nasarar tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar tamu Nijar gabaki ɗaya. Amin, summa amin.